Mun zama wata da zara ni da ke ba rabuwa, inda na yoki shi mai so na kice garuwa, ki zo mu rata lambun so ni da ke yar uwa. Ki da kirere ya yan lele a fanni na so, ki ma kice kina so na ki daina yin tantama, ba za na yada ki ba. Kullum ina tunanin ki masoyiya yar uwa, dan kin ga so da kaunar ki ya ratsa mun zuciya, ta zama jini da hanta na ba za na yada ki ba. Inda kina a gefe na ba na yin damuwa, soyayya ruwan zuma in kin sha ki ban yar uwa, ba za na kyale ki ba. Magana rike alkawarin so akan gaskiya, mu zama kamar ya tantabara ni da ke yar uwa, ba za na yada ki ba. Da za a bani ke da zuciya ta za ta yi fari, kin zama cikon maradi na faɗo gaskiya, ba za na kyale ki ba. Da zan yi tsantuwar soyayya ba zan ɗauta ba, dan kin cike dukan gurbin da ke cikin zuciya, ba za na yada ki ba. Ni dai batu na kyawun ki ba zan misalta shi ba, ga haƙuri da tarbiyya ma ba za gilgu ba, ba za na kyale ki ba. Kin yau da she na soyayya zuciya har ya tsiro, mun zama kama da Laila majalin da ke yar uwa, ba za na manta ki ba. Ni ba za na manta ki ba. Ni ne nake Ibrahim kin da yar uwa, ni ne nake ta waƙar ki bani so yar uwa, ba za na manta ki ba. Ni ba za na kyale ki ba.